kawo Mama TV ku na subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shi. Ashe sare yi kamar ni ba ni da ba. Yawwa! Allah ya kama min kai. Allah ya taimake ni ban sha wahala ba. Ai dan je in sai waya. Sai aka ce kan na je kasuwa in zo gurin ka. Dan bu akwai wayoyi a gurina masu kyau. To wace kala kake so kenan? Hani a wacce dai ka san mai dan kyau ce za ka bani. To ga wata Wannan fa. wai Android kenan. Ni ban iya irin wannan wayar ba. Ita ba ta da madanne ne. Duk da dai ban iya ba nawa ne wa. 20,000. A ba ka da rabi dan ba. Jaka da rabi. Eh. Dan jaka da rabi ba. Ari ku kenan ko? Yanzu kai haka ce wannan 20,000. Wato jaka biyu. Hi wannan dan uwanka ne? Dan kwana. Kai dan buye ka je ka karbo mu wata. Kai da man ba dan uwanka bane baka sani ba. Wai ya kana magana dan kwana. Dan karbo. Wai dan buye ka. Ai ba da ma gaba da ta bari. Wallahi ka je ruwa. Kai, iska ne wannan Allah. Kai, wai wanda iska ne wannan Allah. Kai, ka gahi. Ka gahi. Ka gahi. Ban wani kai don uban kaɗan iska shi yi mashi mutum. Mala ina tambaya ka nace ka gahi. With my shirt, with my shirt. Ishe With my shirt. Whiskey. Washi Kai, mental wallahi, mental. Lagos ma uban ta ci wata. Ka gahi ko baka gahi ba? Waya ne aka sace. In baka gahi ba wallahi tallahi na kai wayan. Abin nan. Wallahi. Ai ina gama. Wallahi kai abokina ne. In ka shiga ta irin. Ai abanan tambaye ka ni na dauka maka jin Hausa. Wallahi Hausa dumu. Ai kana jin Hausa? Dan kauye ne. Ba dan gidan baro mai itace bane? Wallahi dan gidan baro mai itace ne. Kuma da ya ka ce ba zai shi. Dan Allah ka taimaka min in je in samu ba Allah nan. Je Allah yake. Je ka samu shi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. God have mercy upon us. Ka gan shi? Washi uban wa na gani. Ka gan shi? Uban wa na gani. Na ce maka ka gan shi? Ai ya shiga nan na gudu ba wannan. Ai ya isa. Ka ce me? Yana can ciki. Na so a ce wayoyin gaba ɗaya na kwashe har yan fiɗin ma. Ka dara. Ka bani wayata. Zo karɓa. Kana ba mutumin kirki ne ai. Waya kake so ko kuma tura ka kiyama. Dan annabi ka bani a Wallahi duniya. fasa ma na so wani. Dambu. Na wata dambu. Wa. Ko sake ni? Na wannan irin bala'i nake gani yau din nan. Rike haka. Dambu wani fa. Rike mana. Ka ga tarbin nan? Kai tsewar dare a kaina. Kai ma Allah isa kafa 47.